kundin mawakan Hausa. Jama'a masu sauraro barkamu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na kundin mawaƙan Hausa. Shirin da ko yaushe ke yi mana fidar waƙoƙin makaɗan mu na Hausa domin ilmantarwa, faɗakarwa game da nishadantarwa. Sunana Muhammad Sayaya kuma ni ne ke da ni marhaban da sake saduwa da ku a cikin shirin. Za ku dai turo mana da sakonnin ku game da shirin ta wannan lambar waya 09060658412. Sai mun ji daga gare ku. To kamar yadda muka samu kiraye-kiraye daga dimbin masu sauraron mu dake sa ƙara yi musu nazarin waƙoƙin shaharren makaɗin ƙasar Hausa nan wato makaɗa Alhaji Dr. Maman Shata Katsina. To an haka mu ansa wannan kiraye-kirayen da kuke kuma da ikon Allah za mu ƙara yin nazarin waƙoƙin shi Alhaji Dr. Maman Shata Katsina. Ko shakka babu dai Alhaji Dr. Maman Shata Katsina ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen cigaban adabin Hausawa, wannan ne ya sa ma wasu manazartan ke ganin cewa har yanzu ba a yi wani makaɗi a ƙasar Hausa da ya dishe tauraruwar Alhaji Dr. Maman Shata Katsina, domin a wannan watan na Yuni yake cika shekaru 20 da rasuwa, amma har yanzu tauraruwar sa na ci gaba da haskawa. To dan haka ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu tsunduma a cikin shirin, kuma za mu fara wannan nazarin ne tare da ƙwararre kuma manazarcin waƙoƙin Hausa nan wato Malam Ibrahim Shemi da ke aiki a buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya wato National Open University Abuja. To amma za mu ɗan yi waiwaye kaɗan a cikin rayuwar shi Alhaji Dr. Maman Shata Katsina. Malam Ibrahim Shemi, tunda kun gama shiryawa, me za ku ce game da takaitaccen tarihin Alhaji Dr. Maman Shata Katsina? Allah ji ƙarai. Shata dai na farko dai asalinsa ba Fulatani ne, ta ɓangaren uba kenan, amma ta ɓangaren uwa aka san yadda waɗansu mutane suke cewa ɓangaren uwa ma wai su Fulani ne daga Borno, ba haka ba ne. Mahaifiyarsa babbar Bari ya ce wato Kanuri daga garin Tufa, wannan Tufa ta ƙasar Kano. Mahaifinsa sunansa Ibrahim Yaro, mahaifiyar kuma sunanta Lariya. Asalin su Fulani ne daga can asalin kenan, garin Sanyinna na ƙasar Sokoto. Dalili yasa kakannin suka yo a matsayin suna yawon kiwo har suka zo ƙasar Musawa suka zauna, ko kusan ma za a iya cewa garin Musawa ma kaman su suka kafa garin su waɗannan Sanyinnawa din. A nan aka haifi shi Ibrahim Yaro, a nan ya girma, kuma a nan ya haifi Shata tare da ita Lariya wadda ya auro daga can Tofa din, amma a nan Musa ya haɗu da ita ya aure ta. Shata ya yi yarinta da farko a zamanin sarkin Musawa Yaro, amma kuma ya yi wayo a zamanin sarkin Musawa Usman Liman. Kuma a wannan zamani ne suka riƙa wasanni na yara samari da 'yan mata wanda kira Asawara. To waƙoƙin Asawara dai da farko ba wai Shata ba ne ƙirƙirar waƙar Asawara. Kafin ma a fi shi ana yin waɗannan waƙoƙi, waɗannan wasanni na matasa da samari, inda saurayi zai fito dandali a gaban mai kiɗa ya rawa ya waƙa, wani ya shigo ko wata ta shigo ko su yi tare da 'yan matan da sauransu. Kafin zamanin Shata akwai yayi a kira ta waƙoƙin takojilo, waɗannan waƙoƙin takojilo ɗin su ake yi. To daga baya sai aka ce a sawwara abin, wato a sauya daga takojilo zuwa wani abin daban. To wannan a sawwara ɗin, kalmar a sawwara wato a sauya waƙoƙin takojilo su ne aka kuma koma ana kira waƙoƙin Asawara. To daga Asawara ba waƙa bace guda ɗaya ita ma, waƙoƙi ne, rukuni ne na waƙoƙi daban-daban-daban da samari da 'yan mata suke yi, wanda Shata ya riska ya tara ana yin su, wanda shi ma ya zo yana yi. Ka misali, banda waƙa Asawara da aka sani ana sawa a rediyo, akwai waƙar gulbin karaɗuwa, akwai waƙar da ake kira a haye alewa, waɗannan waƙoƙi ne na Asawara. Akwai waka mai suna Ayyare Duniya Labari, ita ma waka ce ta Asawara. An haifi Shata a cikin wato abinda muka lissafa 1923, saboda haka ya rasu yana da shekara kamar 76 kenan a duniya. A cikin 1999 ya rasu, wanda a yanzu an shekara 20 kenan a wannan wata da Shata ya rasu. Allah
Shata ya samu sunan shi na shata ne daga wasu wajaji wasu su ce daga kakanni wasu su ce kuma daga wasu abubuwa daban ana ka nazarin ina ya samu wannan suna na shata to mai amfani da abin da shi ya fada da bakin sa tunda an sha tambaye shi mai shata ke nufi waye rada maka shata da sauran su shi abin da yake nufi wato kalma ce wanda kusan yi kirkira idan yaje ya sayar da goro aka bashi lada cinikin da yi domin goran ba nashi bane ba akwai ƴan kasuwa da suke ba matasa goro a lokacin kun ba shi kadai ke talla goro ba shi ma wani yayi ne inda matashi zai je gidan wani ya karbi kayan da wannan mutum yake kamar akwai wani mai alewa a Musawa din wanda yake bashi tarar alewa yana zuwa yana sayarwa in ya kawo ciniki daga ciki bakin yawan cinikin da sai dan dauki ladar wannan a bashi to dai kuma bangaren tallar goro shi ma yayi ne ana yayin tallar goro shi ma idan yaje ya sayar ya kawo mai goron nan zai bashi ladar wannan talla da yayi masa ya kawo masa kudi to idan an bashi kudin nan me yake da su yakan je ya batar ya kashe abin da yake dama da su saboda haka akwai wani mutum da ake kira Baba Salamu wanda yake kaman kakani a wurin shi ko kawu a wurin shi idan ya tambaye shi mammale ake ce mishi da kamata ka san wannan da farko sunan shi mammale ba mammalo ba mammale mamman ne sunan da aka rada mishi amma saboda suna da ake ba yara kamar a ce Ibrahim a kira shi Iro ko wani abu irin wannan shi mammale ake kiran shi yana yaro a cikin garin Musawa mammale ya kai da kudinka sai ce na yi shata da su sai ce me kike nufi sai ce na batar na kashi kawai shikenan saboda haka ni kamar yadda na rubuta a cikin wannan littafi abinda wannan kalma ke nufi kawai shi ma ya faɗa haka da bakin sa in ka saurari wasu rarraki da aka yi shi a radio wato mutum wanda in aka bashi abu bai damu ya tattalin sa ba zai batar ne kawai yadda ya ga dama ba ya tattali ba ya tara kuɗi ko dai yin wani abu da shi saboda haka abinda shata ke nufi kenan Ibrahim Shemi me za ku ce game da rabe-raben waƙoƙin Alhaji Dr. Mama Shata Katsina to ina so ko Shemi bambance da lokacin da ba maroƙi bane shi lokacin da ba maroƙi bane shi suna waƙoƙin asawara din nan waƙoƙi ne na sha'awa ba na wani mutum bane amma da ya zama maroƙi kaga inda roƙo zaka yi idan kaiwa doki waka ba zai baka kuɗi ba in kaiwa jaki waka ba zai baka kuɗi ba in kaiwa tsuntsu waka ba zai baka kuɗi ba sai kai wa mutum waka sannan ya ba kuɗi saboda haka waɗannan mutane su ne mutane ya farewa waƙoƙi ya fi mai da hankali akan su
saboda waƙoƙin nan na yabo ne na koda mutun ne na kamba ma shine abu da yalin sa da sauran su saboda kan mutane ku mai da hankali akan su amma kuma saboda inda ya fito waƙoƙi ne na sha'awa shi yasa ya rike waƙoƙin sha'awa ya dangaye su har tsufan shi bai daina su ba amma in ka dauki waƙoƙin sha'awa waɗanda sha tayi ka rubuta yawan su ka rubuta yawan waɗanda yawan mutane za ka ga cewa na mutanen su suka fi yawa domin su ne ai roko su waɗancan yana yin su dan ya burge mutane dan kuma ya tuna da baya lokacin da suna a sawara ka misali kamar waka kada musawa da yi ai kada ne kawai yin waka ba wai dan a bashi kuɗi ba waka da yawa giwa dawa da giwa ikon Allah yayi ne dan sha'awa waka da yawa daji rugu yayi ne dan sha'awa kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau kaga ne wannan wa'azi ne ma ko nasiha ne yayi ne ba dan wani ya bashi kuɗi ba duk waɗannan waƙoƙi ne na sha'awa su ne waƙoƙin a sawara waɗanda su ma na sha'awa ne kaga ai waka ce ta sha'awa rafi ne ko gulbi ne akai ko ruwa ne kawai akai waka ba dan ya samu kuɗi ba to irin wannan na asawara din su ne suka ci gaba suna dan fitowa amma gaskiya yawan su bai ana tare ne da shirin kundin mawaka Hausa wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa na Radio Najeriya Kaduna sunana Muhammad Sayaya kuma Malam Ibrahim Shemi ne yake yi mana nazarin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina Allah ji kare Tumale Ibrahim Shemi ko me za ku ce game da jama'a na farko da shi Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya fara yi mawaka bangaren roƙo kenan daga baya lokacin da ya daina tallar gora din nan wanda ita ce sana'ar da ya ta ƙarshe ya fara talla alewa ya daina ya koma talla goro ya daina to abin da yasa ya daina talla goron nan shine saboda waƙoƙin da yake yi na asawara duk in yaje kasuwa yakan je kasuwan da ke yankin nan Musa su dan gani su wani da duk yakan je su matazo to idan yaje mutane su gan shi a ce sha ta yi mana waka saboda haka sai ya aje bakar goron nan yi waka amma yawanci ba ma waka kada yake son aje ba rawa ake so a gani domin wakar kamar ya faɗa maka tana tafiya ne da rawa yana waka yana tika rawa yana juyi yana wane ne to mutane su ji dariya to kuma sai waɗansu dan rika bashi kuɗi cewa ga dan wannan da bai ma karba amma daga baya sai ya ce to ya gode sukan yi yawo tare da matasa wajen waɗannan abin da kira wasan sauri kaman kalankuwa ce ita kuma wannan kamar misali a ce wata yarinya za ta yi aure a wani ƙauye haka budurwa za ta yi aure wanda ita ma ta yi fice a waje na asawara ko wasannin asawara sukan tafi daga Musawa waɗansu taho daga wasu garuruwan a haɗa a ƙauyen su yarinyar a yi wasanni na kiɗa da sauransu to yawanci sha ta yake yin zarra a nan wannan ya sa dole a ƙarshe saboda abin da yake samu sai abin ya zama kamar sana'a da ya fara waɗannan waƙoƙi ka yi maganar suwa ya fara waƙoƙi ya yi mutane waƙoƙi da yawa a nan cikin garin Musa ya yi wa sarkin Musawa kuma ya yi wa sarkin Katsina dukko da wasu 'yan kasuwa haka dai a nan cikin garin Musawa daga baya da ya dan fara fita daga cikin garin Musawa shine suka haɗu da su mamada ɗan Sambo wanda za a iya cewa shine kusan uban gidan shi na farko fitacce duk da yake da farko mahaifin shi mamada ɗan Sambo ne ɗin wani mutum a kira Isan Turobi shine mutum na farko da ya fara zama uban gidan shi to amma sai ɗan mamada kenan ya kwace shi saboda shi mamada shine matashi shine kusan tsaran shata ta zo ɗaya ko mutum ne mai san annashuwa mutanen Zariya ne da suka zo nan suna sana'ar sayan auduga da gyaɗa da sauransu I'm going to go back and back.
Ibrahim yaya matsayin Alhaji da Tamamman Shataki musamman ga al'ummar kasar Hausa da ma waɗanda ba Hausa ba? To Alhaji Umar Shata na farko dai mawaki ne na jama'a, mawaki ne na waɗanda ma ba mutane ba, wato kaman dabbobi da sauransu, kuma yayi waki na addini ma. Saboda haka mutum ne wanda ya taɓa rayuwar kusan kowane Bahaushe mai sauraron waka, kuma mutum ne wanda za ka ga waƙoƙinsa ba kawai ƴan duniya kaɗai suke son waƙoƙinsa ba. Misali, ai ya waƙoƙi na ƴan duniya ɗin, kamar misali waƙoƙin Karuwai, waƙoƙin Mashaya Giya da sauransu. Kuma ya yiwa mata waƙa, kuma ya yiwa matan aure, ya yiwa mata masu zaman kansu, ya yiwa manema matan, kai ba wanda bai waƙa ba. Amma ya yi waƙoƙi waɗanda malamai ma suna son su ji waƙar. Malamai suna son su ji waƙar Shata saboda yana faɗin wani abu wanda ya shafi malanta. Ya yi wa malaman ma waƙa, malamai na sosai. Kamar Malam Nafi'u, kaga malami ne. Irin sarkin malamai na Kano, kaga malami ne. Babba na Kofar Gabas, malami ne. To akwai irinsu waɗanda ya musu waƙa. Saboda haka ya taɓa rayuwar kowa, saboda haka matsayin shi sai ya shafi ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Shata ya masa waƙa. Na tsaya ga Annabi ma. Ko an san adadin waƙoƙin shi da Tamamman Shata ka tsana? Babu wanda ya san adadin waƙoƙin Shata, sai dai kawai mutum ya kintace ya faɗa. Domin idan ka ce ka san waƙoƙin adadin waƙoƙi ta ina ka baka san su. Na farko akwai lokutan da yana yin waƙoƙi waɗanda shi kanshi bai ma san da wani abu mai suna rediyo ba, banta na ayi rikodin a ɗauke shi, bai san talabijin ba. Saboda haka waɗannan waƙoƙin da ya yi ya za a kalli safa su, ba sa lissafuwa. Kuma mutum ne wanda za a zo wurin taro ko a wurin biki ya zauna ya waka tun daga magarba har gari ya waye, kuma da an ce ga wane ya baka kaza sai ya yi wannan waka, ga wance ta ce a baka kaza ya yi mata waka. Duk wanda ya wuce wurin ba zai tuna da ita ba har aka zo lokacin da aka fara ɗaukar shi a faifai. To waɗancan da ba ɗauka a faifai ba ya za a yi musan ko nawa ne, ba za mu iya taɓa sani ba. Sannan waɗanda aka ɗauka a faifai ɗin su ma akwai waɗanda yanzu magana da ake ma sun ma ɓace sai ɗaiɗaiku. Saboda haka waƙoƙin Shata dai za mu iya cewa dubbai ne, amma ba za mu iya ba su wani alƙalami ba mu ce guda kaza ne. Idan muka yi wannan a gani na mun yi zanganci. A wanda ake da su a faifai fa ko za a iya cewa ga akwai aƙalla dubu kaza da ake da su a faifai? Su ne a yi irin waɗanda aka ɗauka, wannan ce maka wasu ma daga ciki sun ɓace. To ai ko su ba a rubuce suke ba, saboda waɗanda aka ɗauka a faifai ɗin wa zai ce maka guda kaza ne? Faifai ɗin nan za a yi waƙa, za a sa nan guda biyar ne, nan ƙwaya goma ne, sannan kuma za a zo a yi wani faifan, sannan akwai gidajen rediyo da zai je waƙoƙin, har yanzu ma ba a tattaro su ba wuri ɗaya. Misali, ya yi waƙa a gidan rediyo a Kaduna ko?